أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi namu mai albarka My E Grassroot shafi ne wanda yake tattaunawa akan abin da ya shafi yaren larabci, tushen yaren larabci ma'ana huruful hija'iyya wanda ya kama tun daga haruffa na yaren larabci yadda ake furta su, yadda ake rubuta su da dai sauransu har ma da wasu kalmomi ɗaiɗaiku da ma'anoninsu. Kada a manta idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi to ya taimaka ya yi subscribing ya danna alama ta ƙararrawa, wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon shiri, sannan ya yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke yi mutane suna jin daɗinsa. Akwai comment wanda mutum zai iya amfani da wannan in akwai abin da bai gane ba yana so ya tambaya ko kuma shawara ce yake so ya ba mu zai yi amfani da wannan, ko gyara yake so ya mana wanda ya ga wani kuskure da muka yi yana so ya gyara mana to ƙofar hakan a buɗe take. Kada mu manta idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi to ya taimaka akwai darussa da muka ɗaɗɗaura na wannan shafi ɗin ma'ana My E Grassroot ɗin, akwai bidiyoyi na darussa da muka ɗaɗɗaura ya samu ya yi bitan su ya gane karatun yadda ya dace, domin wannan zai taimaka masa idan muka zo haɗa baki zai samu abin yadda ake so tunda wannan ba shi ne farkon darasinmu ba. Waɗanda suke biye da mu kuma in ba su manta ba insha Allah darasinmu na yau kenan za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Darasinmu na baya kuma shi ne haruffa na nunun da kuma ha'un, nan muka tsaya insha Allah in ba a manta ba. Yau kuma za mu ci gaba da inda muka tsaya. To bismillah. To masha Allah wannan shi ne harafinmu na yau kenan na farko, wawun, wannan kuma ya'un, wannan shi ne wawun kamar yadda ake gani a rubuce a ƙasa ga shi nan WA sai alama ta ja, wa sai WUN wun, wannan shi ne wawun, wannan kuma shi ne ya'un, kamar yadda ake gani a rubuce a ƙasa shi ma ga shi nan YA sai alama ta ja ma'ana ya sai UN un, ya'un. To yanzu kuma in muka nuna sai mai karatu sai ya furta. Masha Allah wannan shi ne wawun, wannan kuma shi ne ya'un, Masha Allah darasinmu na yau kenan ba mu gushe ba muna a darsul awwal darasi na farko lesson 1 kenan a cikin shafinmu My E Grassroot, shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren larabci, haruffa tun daga huruful hija'iyya ma'ana haruffa kamar alphabet kenan na yaren larabci kama daga alifun har zuwa inda muka tsaya, sannan kuma da ɗaiɗaikun kalmomi ma'anoninsu, yadda ake furta huruful hija'iyya haruffa ɗin, yadda ake bambance kowanne daga ɗan uwansa. Kada a manta idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi ya yi subscribing ya danna alamar ƙararrawa, wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi a sanar da shi.
akwai liking, mutum ya taimaka ya yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke yi mutane suna jin daɗinsa. Akwai comment wanda mutum zai iya amfani da wannan ya yi tambaya in akwai abin da bai gane ba ko kuma kuskure da yake so ya gyara mana ko kuma shawara yake so ya ba mu, zai yi amfani da comment section. Sannan idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya bibiyi sauran darussa da muka ɗaura a baya tunda wannan ba shine darasi na farko ba. Wannan zai taimaka masa idan muka zo darasi na gaba ko kuma haɗa baki zai samu abin yadda ya dace. Sai dai kafin mu yi sallama da 'yan uwa in sha Allah za mu ɗan yi bitar karatun darasinmu na baya mu ɗan waiwaya ko da kaɗan ne. Masha Allah. Wannan alifun, wannan ba'un, wannan ta'un, wannan sa'un, wannan jimun, wannan ha'un, wannan kha'un, wannan dalun, wannan zalun. Masha Allah. In sha Allah nan za mu tsaya saboda ba ma so bidiyo ɗin yayi tsayi. Mutum ya taimaka ya bibiyi karatun kamar yadda ya dace. Akwai sauran haruffa ɗin, akwai darussansu da muka ɗaura a wannan shafi mai albarka ma'ana My eGrassroot. Mutum zai iya amfani da wannan ya waiwayi waɗannan haruffa da muka ɗaɗɗaura in sha Allah. Masha Allah. Bissalam.